Kwankwaso bai sai zai shigo APC ba wanda ya gaya a Najeriya. Kwankwaso tsare-tsaren su ne shiga APC ko ya shiga yanzu ko bai shiga yanzu ita ce makomarsa. Kashe da wannan karantsi duk dan kwankwasiya mai hankali daga kansa kwankwason zuwa na ƙasa bai da siyasa ta toshe APC. Duk babban da ka daga a Najeriya ɗaya ne wanda ba zan gaya maka da wuya ka daga mun wanda ba zan gaya maka tarihi na san komai tunan buga abin da yake masa a duk wata ba. Shugabannin PDP ne ba suke yakar kwankwaso kai shiga APC. PDP kuma Garba ko ai ba za ka yadda ba ya ka ji da Allah ya hakuri wallahi wanda ya fara buga waya yace da Tinubu kar ka yadda da kwankwaso na sha ga yan Najeriya duk yan PDP kwankwaso APC suke yi shugabannin PDP na Najeriya kaf ni abin da yasa nake sakin baki ina da hujjata duk zancen da kaga na yi shi ina da dalili na yanzu misali zan baka ni yaron Ganduje ne ina son komai na kwankwaso Ganduje zai bani duk yaron kwankwaso in yana son komai na Ganduje kwankwaso zai bashi ba wani misali ne rana ita ba wani misali nake baka ni har gobe na faɗa kar ta san kar ne tsakanin su amma ka ce PDP take hana kwankwaso ya shiga kai hakuri mana ka kusan ejojin siyasa yanzu a Najeriya ejojin Tinubu ka kusan iyayen su kaga Amiru wallahi duk babban da ka daga a Najeriya ɗaya ne wanda ba zan gaya maka da wuya ka daga mun wanda ba zan gaya maka tarihi na san komai tunan buga abin da yake masa a duk wata ba. A to amma ga masu haɗaka ai ta kifar da ta. Kashe da wannan karantsi duk ɗan kwankwasiya mai hankali daga kansa kwankwason zuwa na ƙasa bai da siyasa ta toshe APC. PDP da ka ambata Garba ko a nan muke yan kwankwaso. Akwai masu haɗaka fa ta kifar da Tinubu. Haɗakar wofi. Akwai gwamnati. Ka ga Allah tsaya. Fito sosai. Waɗannan shugabannin na PDP da suke gangan kun za su haɗu da Rufa'i su ma tafiya suka halaka Rufa'i wallahi mutanen Tinubu ne wannan karatun anya mutane yayi nauyi karami ya dau karatun ai ka san yanzu misali idan giwa ta rusa yanzu giwa ta tar da gawo ta ture shi sai kai ta mamaki in ba kana gunta ture ba ka san misali bishiya katuwa giwa ka zuba namun daji ido zaka ga giwa ta kure ganyen bishiya ta kure irin ba zai taɓa ba in ta rasa yadda za ta yi toran giwa ya zo ya fusata yadda ki tsakiya ya ake yi ya koma da baya kuma da kaya ake ba rusa take ba wallahi ka dauki matsayi na haka ni zancen da zan rikito shi ya zo rediyo duk APC ba da zai iya kuma ba wanda yake so na yi wallahi shugabannin PDP su suka fi wa tashin hankali da suka ji kwankwaso zai shiga yanzu waccan haɗakar tana taya ma hankali Garba ko ni haɗakar Atiku da waɗanda suke bi ai na san ka san rubutu akan ruwa Amir duk wanda zai shiga kungiyar wannan siyasar a jihar Kano ya rubuta aji sai an manta sunansa a siyasa waccan tafiyar ka san shafa labari shuni wallahi shafa labari shuni ne wallahi a Tinubu suke yi